manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira.
manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuranka na duniya, zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira.
manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuran ka na duniya zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wannan ita ce sirrin da ya rike sai Allah ya sa tun da ya shiga Madina cikin nasara yake. Wannan addu'a kawai kai ta yin ta akan dukkan al'amuran ka na duniya zaka ga al'amarin Allah da sauki da kuma albarka a ciki. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira.